Banda ma kaddara ta aure ta ya zan auri karamin yaro kalakka. Ni ma umarnin yaye ne kawai. Ta ya zan aure ki? Ko kyau ma ba ki da shi. Kai ba ki iya dafa abinci ba. Ba ki zuwa Islamiyya. Ba abin da kika iya. Mutum ya yi aure yana cikin damuwa, gida ka zauna da damuwa, gidan auren ma ka zauna da damuwa. Wallahi wani auren ma gwara babu shi. Ni ba ni je in yi sallah. Mai gidana ka dawo kenan. Amarya ya naga kin kawo min abinci mai daɗi haka. Anya ba wani abinci ke kula ba. Na ga ya kamata in dafa ma abinci mai daɗi ka ci. Ga ruwa nan mai sanyi mai gidana. Da Allah ka buɗe ka ci kaji. Ta gaskiya linki ya canza. Kai dai bari yau ƙaunar ce ta motsa yasa na ma abinci mai daɗi. God have mercy upon us. Me nake da wuka kuma? Haba mai gida ba wani abun bane ba, ka san zan yanka albasa, ka san an jima za a yanka kaza a gidan nan. Ayya, ba wata kala nan gida. Da dai in ni ne kalan.